yarda da ni gwanin kyauta ya annabi ga kasidata. Yarda da ni gwanin kyauta ya annabi ga kasidata. Da fari na sanya sunan ka sarki Allah ya abin bauta. Kai ruwa da iska kai mana baiwa dan mu ma bauta. Roƙon da nake gare ka ka karan haske zan kasidata. A gurin sa jarumi zaɓaɓɓe wanda shi ya kasaita. Salatin ka da do Allah a gurin manzo gwanin kyauta. Wane ne dan Aminatu ne gwarzon da ya zarta duk kauta. Na sa ahalinsa har da sahabbai wayanda sun ka bambanta. Allahu na sa ciki har da Fatima babbar ya ga mai kyauta. Yarda da ni gwanin kyauta ya annabi ga kasidata. Shamunai na tsara gaishe da ku don kun rike sangwanin kyauta. Kaunar da kuke ta nuna wa annabi ta wuce ma na lissafta. Shanatin ta ne Jilani Barhama Gausi du a baitinta. Na sabo dan fodiyo jarumi mujaddadin da ya yi bauta. Assalamu alaika ya na saman sama kai ɗaya ne ka bambanta. Assalamu alaika ya masanin komai ni ga bukatata. Assalamu alaika wanda ilahu ya so shi tal ya fifita. Ni dai baiti nake maka ya mai komai ga kasidata. Labbaika ubangidan kauna gatan kowa ba a mawauta. Wai waye ma yake ja da kai Allahu ya bar shi dangata. Mutuno sha abaja hal sarki na kafirai da yayi wauta. Kullum burinsa shi dai abaja hal a cuci manzona. Wata rana sai abaja hal ya je ya taho da rukana. Kuma shi dai rukana fagen karfi ayya bambanta. Dan duba garin maka kowa ya san shi akwai keta. Domin kuwa sai ya sa fata da sansima ya takata. Yarda da ni gwanin kyauta ya annabi ga kasidata. Yan banda Afirka na tuwa zai ja da gwani uban kyauta. Nan take rukana ya ce wa manzo wai a zo a fafata. Nan take ilahu ya turo Jibril gurin gwanin kyauta. Allahu ya ce da su balgarya ne ku tabo abin suna. Ya ce ya sanar da shi duniya ai babu tamkarsa. Da za a haɗe ƙarfin mala'ikun sama har zuwa ƙarshe. Da za a haɗe ƙarfin mala'ikun ƙasa har zuwa ƙarshe. Da za a haɗe ƙarfin mala'ikun gabas da ke yamma ma. Da za a haɗe ƙarfin mala'ikun kudu har arewa fama. Da za a haɗe ƙarfin aljannu da ma mutane ma. A haɗe su duka ranka ta kaf wallahi ba zai ja da kai ba. To da jin haka sai ma'aiki ya ce ya yarda a zo a fafata. An tagyar kana sai ya taho da bajinta dan a fafata. Sai ya runguma shugabanmu da ƙarfi kun ji gwanin da ya yi wauta. Domin burinsa shi dai a take anan ya kunya ta shugaba. Yarda da ni gwanin kyauta ya annabi ga kasidata. Sai ya ji shi kamar ya rike kurman dutsen nan da bai magana. Manzon mu sai ya daga sai ya aje shi a hankali kunjama. Domin dai tausayi ne ga annabin mu gatan kowa. Rukanatu sai ya ce masa bai shirya ba a sake yi kunjama. Hanyo haka sau biyu ne masoya dangi dubbuna jina. A zuwa na ƙarshe shugaban mu sai yana kashe kasma. Take nan ƙasa ta rike Rukanatu sai ya kasa tashi ma. Har sai da ma'aiki ya dawo ya sa hannunsa mai girma. Yarda da ni gwanin kyauta ya annabi ga kasidata. Sai cikin tabiyin ta dangi masoya za ku ji ya aka kare. Yanda annabi ya yi da Rukana har da Abuja halmutan banza. Naka ne Umar Usman nake maka baiti ya Rasulullah. Dan gidan Sharif Sani ne yake maka baiti ya Nabiyullah. Yarda da ni gwanin kyauta ya annabi ga
gwanin kyauta ya annabi ga kasi